Ben Sidi, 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 Sidi, Ben Sidi. Ba shakka a ci gaba da bamu hadin kai kamar yadda ake bamu a wannan bincike da muke akwai alamun muna samun nasara. All right. Eh saboda haka ga wayar. Yawa. Allah ya dara mu ci gaba da baka hadin kai yadda ya kamata sosai sosai. Tunda ka nuna mana soyayya mu ma ka zo ka bamu abubuwan da muke so. Allah ya dara mu abin da ya kamata. Ke ga shi ko ina ganin zuwa na biyu gidan nan Allah sarki amma waɗannan sune sha'awan da ji dadin yanda nake ganin su sai nake sa in mu'amala da su haka suke Allah in ba damuwa a kira su mu gaisa mana akai waɗannan yan amana ne haka suke da shiga re in dai ka zauna da su once daya biyu shikenan sai ka ji kana kaunar su especially ma yado Abdul yado to ku zo da Allah su riska su ai shi ya dan ma sai ka zauna da shi za ga comedian ne so yawa kana lafiya lafiya Allah ranka ne right ai haka suke suna da shiga jiki ne nan da nan kaga sai ka ji kana kaunar su sannan ku ne yawa ya kokari alhamdulillah sannan ku yawa wato zuwa na biyu gidan nan amma sai na ji duk ina son mu'amala Allah sarki ai ne haka nake kuwa ungonmu to farin jini ai ko ungonmu za ga wanda ake kauna iri na da zan fito takara nan da nan zan ci kujera ko kauna ta yake to mene ne sunan nan kai ne sunan ka wato yalla bai ainihin sunana Abdul sunana okay sarki kai ko ya done mai kanin gurewa reshe sarki kai din ko eh Allah in ba damuwa dan muka wata tambaya mana yalla bai wace irin kuma tambaya yalla bai a cikin yan uwanka babu wani wanda yake sha'awar aiki irin nan ai yalla bai ai a gurin kakata na ni ka dai nake to ba ku to ba dan ba a ya kamata mu ku alheri ko da dai ka bari a ba ku ai ka ka shi alheri na radi kai ga wannan ko a gobe su a to dai miki sai ma ga wannan godiya miki mun gode da baku mun gode Allah saka da alheri Allah ya kai ku gida lafiya mun gode da kai za ku yi tafiya to alhamdulillah amma shi zai bude miki gate ko ne ba da yawa to yawa je ku so to ba da amma na gode sosai fa Allah ya sa ni fa babu wani abu da zan iya biyan ka wannan abin sai dai in ce na gode kuma Allah ya ƙara dangon zumunci to ba damuwa dama da ba ka san wani wuri zamu je ki kira wani muka zo to ba damuwa kar ka damu da za a sanya to sai in ce office na
Allah bar zumunci. So thank you so much. Zan dan taka muku ko sai ka sa a bude mana gidan. Eh to kai yado.
Yes. Morning, sir. Morning. Morning, sir. Morning. Ina jin ku. Kamar yadda kace sa muna nan muna gabatar da bincike. Kuma a halin yanzu ma kusan amma ina fata zaka ce mun an samu nasara ko? Kusan hakan. Matsala ɗaya aka samu. Amma yanzu mun gano bakin zaran. Masha Allah. Na ji daɗin jin haka. Ina so dai a bada ƙaimi saboda binciken ya zo mana daidai. Ina ji ko? Allah ya sa mu nasara. Yawa. Har yanzu ma sa muna nan muna tattara bayanai a cikin file din. Yana nan office muna jira ne mu gama kammala abin nan sai mu kawo mun yi photocopy mu kawo a cikin office. Ina nufin rubuce-rubucen da na baku na je kenan. To ba damuwa an gama a yi mun photocopy su a bani saboda in tura office din da za su bincike a kan su saboda investigator. Ba damuwa. Karuwa. Da fari ku na so yi mana mataka uzuri akan kalmar da na kamar yarinta ce ke ibanta so tayi mutane za ga abu na damun su amma ana kokarin a ga an magance musu abin nan sai ga su ba sa kokarin tsikiya haka kuma idan an batta da shi abin nan zai iya cutar da ita to kai ma dai ka faɗi wannan abu ka san me ne yake daga min hankali ko yaya abiya ba ta tsoro ga tana firgita tana tsorata ni ma abin nan fa yana damu na fa Allah to aboki na an baka shawara ta karshe mana ina jin ka baka tunanin cewa ko zamu ibo malamai su mata bakiya wata kila fa aljannin ne suke akan ta ka san aljannin nan ba sa tashi su yi irin wannan lokacin dama da Allah ka gani da Allah Ahmad da Allah na roke ka ka daina kawo wani magana aljinu ko wani magana bari in ga ma magana gaskiya da baka sani ba wannan magana iskanci ne ƙarya ce tsururu ba wani abu ko iskanci ne irin nata ba wani magana aljinu to shikenan abokina amma dai ka san dai shawara tana da kyau ko a sani ya kamata ka gwada abin da na gaya maka to shikenan bari dai na gwada mu ibo malamai su yi ruqiya a gida gobe na san za ta iya sakewa mu je kawai